أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau mun zo muku da sirrin maganin mayu sadidan kuma mujarrabun insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan ka haɗa wannan sirri na la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wallahi in har ka haɗa wannan sirri ɗin, in har maye ya kama mutum aka haɗa wannan sirri ɗin aka bashi, to sai maye ya sake shi kuma sai ya bayyana kanshi. In har bai bayyana kansa ba kuma wallahi sai ya mutu bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Domin yanzu ba kiwon dabba ake ba, kiwon mutum ake yi. Da haka a ringa neman tsari da kuma dafa'i. A ringa tara dafa'i da sirrika na maganin mayu da maganin mutane azzalumai, wadda su ba damuwansu su ga ci gabanka ba, ko da suna so su ganka cikin ƙasƙanci ko kuma su ga sun sa maka wani cuta a jikinka wanda zai zama sanadin walaƙantarka. To insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan aka jarraba wannan sirri na la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wadda za mu yi bayani a kansa, kuma a daure a saurari bayanin da za mu yi har ya zuwa ƙarshe, sannan kuma a kasa kunnuwa a fahimce shi yadda za a yi dalla-dalla da kuma abubuwan da ake haɗa shi bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan sirri kar a yi wasa da shi, ba ƙaramin sirri ba ne. Amma har yau ne farkon ziyartanka ko kuma farkon ziyartanki wannan channel namu mai albarka, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin fa'idar mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, za mu yi bayani akan wannan sirri na la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sirri ne na maganin mayu sadidan kuma mujarrabun da izinin Allah. Yadda ake haɗa sirrin kuwa shine, idan maye ya kama wani ɗan uwanka ko kuma wani wadda ka san shi, ko abokinka ko kuma dai wani wadda za ka iya taimakonsa, an yi ya iya sake shi, to sai ku rubuta shi, ku yi wannan aiki da yardan Allah. Dole zai sake shi kuma ya bayyana kanshi, in bai haka ba kuma zai mutu. Abin da ake rubutawa shine la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, ƙafa 1000 daidai. Idan aka rubuta ƙafa 1000 daidai, sai a je wajen da ake sai da itace, bi ma'ana wurin masu sai da itace. Idan ka je ka wajen masu sai da itace, akwai igiyan da an zo ɗaura itace kamar igiya irin na kaba ɗin nan, in an zo ɗaura itace za ga igiyan ya tsinke sai a bar shi a ƙasa. To irin wannan igiyan ake so, irin igiyan da aka ji za a ɗaura ice sai ya tsinke sai a bar shi a wurin. To idan aka samu wannan igiya ɗin da aka ɗaura ice ya tsinke, to sai a samu igiyar. In aka samu igiyar sai a ɗauko ta a ƙona. Idan aka ƙona ta, bayan an gama rubutun wannan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ƙafa 1000 ɗin nan, sai in aka ƙona sai a samu wannan tokan sai a barbaɗa a cikin ruwan rubutun, a ba mara lafiyan ya sha, sauran kuma ya shafa jikin shi, ko da ƙarfi idan ya ƙi, domin za su iya hana shi sha, ko da ƙarfi a danne sa a ɗora masa, ko kaɗan ne, sauran kuma a shafa masa a jiki. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, mayen nan zai sake shi kuma zai bayyana kansa. In har kuma bai bayyana kanshi ba ma, da yardan Allah wallahi zai mutu. Domin wannan sirri ne mujarrabin sadidan. Izinin wannan sirri shine ku danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ku yi wa annabi salati da yin sharing ɗin bidiyo ɗin a kafafen sada zumunta domin 'yan uwa musulmai su ma su gani su amfana. Za mu ƙara muku bayaninsa dalla-dalla
yadda za ku fahimta. Wannan sirri da kuke ganin sa na la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sirri ne na maganin mayu, yadda ake haɗa shi za mu yi bayani a kansa. Sirri na maganin mayu. Idan har maye ya kama mutum ko ɗan uwanka ko wadda ka sani ko kuma wani ka zo ka gani ana ce maka mayu sun kama sa, za ka iya ba sa wannan taimakon fi sabilillahi. Yadda za ka yi ko shi ne za ka samu allonka da tawadarka sai ka rubuta la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ƙafa 1000 daidai. Idan ka rubuta shi ƙafa 1000 daidai, sai ka tafi gurin masu sai da itace, wato gurin masu sai da ice. Idan ka je akwai igiyar da suke ɗaura ice da ita na kaba ɗin nan, sai ka samu wadda aka je ɗaura ice ta tsinke, aka wurgar da ita a wurin. Wacce ta tsinke ɗin za ka ɗauko. Idan ka ɗauko wacce ta tsinke ɗin, bayan an gama rubuta la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim ƙafa 1000, sai a ƙona wannan igiya ɗin da ka ɗauko da ka samu a wurin masu sai da ice wacce ta tsinke. Idan aka ƙona ta, tokan nata sai a barbaɗa a cikin ruwan rubutun, sai a samu maras lafiya ɗin a bashi ya sha. In ya ƙi sha kuma za a iya danne shi ko da ƙarfi a ɗura masa, domin za su iya hana shi sha. Sai a danne sa ko da ƙarfi a ɗura masa ko da kaɗan ne ya sha. Idan ya sha, sai a samu sauran ruwan rubutun sai a shafa masa a jikinsa. Insha Allahu subhanahu wata'ala za su sake shi cikin ikon Allah da yardan Allah. Kuma mayen zai bayyana kanshi, in kuma bai bayyana kanshi ba ma zai mutu. Dole ma zai bayyana kansa, in bai bayyana kansa ba ma zai mutu. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana rawan cuta. Duk wanda bai gane ba zai iya yin tambaya. Amma dan Allah ku ringa daurewa kuna danna mana kan subscribe da like da kuma ƙararrawar sanarwa. Duk wanda bai gane ba zai iya yin tambaya insha Allah subhanahu wata'ala. Domin mutane suna yau mana tambaya akan a taimaka musu da maganin mayu. To insha Allah ku daure ku jarraba wannan. Da zaran kun ji an ce ma ya kawo mutum, ku jarraba masa wannan sirri din. Insha Allah subhanahu wata'ala za a dace alfarman fiyayyen halitta. Allah ya mana rawan cuta. Allah kuma ya mana tsari dukan wani mai nufinmu da mungun nufi alfarman fiyayyen halitta. Ya hayyu ya qayyum ya malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم فأي مؤمن سبوته فاجعل ذلك له قربة إليك يوم القيامة. Allah ka mana jagora, Allah kuma ka mana ruwan cuta alfarman fayyan halitta. Ya Allah dukkan abin da muke tsoro duniya lahira Allah ka mana tsari. A ringa daurewa ana karanta falaki da nasi, ita ma kariya ce sadidan ko majarrabin. Da hasbunallahu wa ni'mal wakil ƙafa 313 duk bayan sallan isha'i kafin a kwanta. Insha Allah subhanahu wata'ala in har kana wannan mutum ko sa kai ko bakin cike ke da kai wallahi sai ya rame. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya mana ruwan cuta alfarman fiye halitta. Allah